To fa ana wata ga wata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Aminu Saira, wanda aka fi sani da Saira Mobius, shahararren marubuci sannan kuma ya bada umarni a cikin masana'antar Kannywood, yanzu nan labari ya iske mu cewa Malam Aminu Saira ya hatsari akan hanyarsa da ke tafiya daga Kano zuwa Kaduna. Tabbacin gaskiya dangane da mutuwar Malam Aminu Saira ya fito ya bayyana cewa kalau yake ba wani abin da ya same shi. Wannan duka da raɗe-raɗe ne da 'yan social media da suke yi suna iya yi akan kowa. Kamar yadda kwanaki an yi akan Naziru Sarkin Waka, ya tabbata cewar mutane sun bayyana cewar Malam Naziru Sarkin Waka ya riga da ya rasu, sannan kuma baya da haka Malam Naziru Sarkin Waka na nan a cikin gidansa lau lafiya. Shahararren gidan jaridar da aka fi sani wadda ake mallakabi da BBC Hausa sun fito sun bayyana cewar Malam Aminu Saira ya tabbatar musu da cewar bai rasu ba, yana nan lafiya a cikin gidansa, sannan kuma mutane me suke jira? Dukkan mai rai ai mamaci ne, kowa kuma na nan yana jiran nashi, don haka wannan ba abun mamaki bane in an ce yau Malam Aminu Saira ya rasu. Amma tabbataccen labarin wadda BBC Hausa suka wallafa a cikin shafin su ya bayyana cewa Malam Aminu Saira na nan lafiya, sannan kamar yadda suka faɗa kamar haka. Kamar yadda BBC Hausa suka wallafa a cikin shafin su suna cewa ana ta yaɗa jita-jitar mutuwar fitaccen mai bada umarni a cikin shirin fina-finan Kannywood Malam Aminu Saira. To sai dai kuma Saira ya ce yana nan cikin koshin lafiya tare da iyalansa. Koya kuke kallon irin yanayin da wasu ke yaɗa jita-jitar mutuwar wasu, musamman a kafafen yaɗa zumunta? Cewar BBC Hausa kamar yadda suka wallafa a cikin shafinsu. Jim kaɗan da fitowar labarin nan abubuwa da dama sun bayyana. Baya da haka akwai abubuwan da suka faru ta ɓangaren comment section dangane da wannan postin da BBC Hausa suka wallafa a cikin shafinsu. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru dangane da wannan postin, ra'ayoyin mutane wadda suka dinga tofa albarkacin bakinsu. Cewar Naziru Abubakar Sabo, ina kira ga masu yaɗa jita-jitar mutuwar wasu fitattun jama'a cewa ya kamata su ji tsoron Allah su daina, domin da rayuwa da mutuwa duka suna hannun Allah. Shi ko Jamilu Suleiman Ahmad cewa rayuwa kenan, da wadda ake yaɗawar da wadda ke yaɗawa ya mutuwar duk lokaci suke jira, mutuwa rigar kowa, Allah ya ba mu sa'ar tafiya. To fa Hassan Muhammad Wuriwa Hadeja shi ko cewa gaskiya ya kamata mu rinka tabbatar da labari kafin mu faɗa, walau mutuwa ko akasin haka, Allah ya sa mu cika da imani. Mai sauraro duka anan mu karkare tabbar shirin. Idan yau ka fara zuwa, kada ka manta taɓa mana alamar subscribe, ka yi liking akan wannan bidiyon domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Da ƙarshe, da wani fata za ku yi wa Malam Aminu Saira? Ni dai na ce Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana da ɗaukaka.